أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawwa sai dai mu ce tusa ya ƙare ma bodari. Wai ƙasar Isra'ila ta haramta amfani da Grok 4 bayan kwatanta Isra'ilan da tsutsa mai kama da kuturu wanda ke sarrafa Amurka. Wannan wata manhaja ce ta AI wanda kowa ya san abin da ake kira da AI Artificial Intelligence, wanda mutumi ne wanda yake iya aka ƙirƙira wanda zai iya aka ƙirƙire shi da sunan ya yi aiki irin na mutum. Ba mutum ba ne amma yana aiki irin na mutum. Ana amfani da shi wurin ababuwa da yawa. Akan ba shi hoto a ce ya generating ya kaza, ya kaza, ya generating hotuna. Ai assignment a ba shi aiki a ce je ka binciko mana ya ake kaza ko ƙirƙiran mana kaza a lokaci kaza. Wannan shi ake kira da Artificial Intelligence. To wai an tambaye shi game da Isra'ila, shi ne ya ce Isra'ila ai wata tsutsa ce wanda da ke kama da kuturwa kuma wanda take juya ƙasar Amerika. Shi kenan ya ci zarafin Isra'ila. Shi kenan aka fara tunanin haramta shi a ƙasar Isra'ila da sauran ƙasashen Amerika don ya ci zarafin Isra'ilawa. Saboda tsabar rashin aikin yi da rashin tunani da mutumi ma yanzu sun koma suna faɗa. Saboda ya ba da wani information ɗin da yake kuma gaskiya ne. Yana ɗaya daga cikin abin da dole Artificial Intelligence ya zo ya buge duniya. Shi gabaki ɗaya bai san ƙarya ba. Ko kai ka ƙirƙire shi idan ya tashi ba da amsa ko meye zai iya cin zarafinka. Shi bincike yake gabaki ɗaya a duniya gabaki ɗaya ya gano abu kuma ya zo ya faɗa ko ya rubuta maka ko ya karanta maka. Wannan shi ake kira da Artificial Intelligence. Kuma wannan abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa amma ta yi masa zafi, wanda ana magana za a haramta shi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a ɗauki mataki iri kaza. Wannan shi ya gaya maka waɗannan mutanen ba su da aikin yi. Shi ya sa kake ganin duk inda suka je suna ta ƙirƙiran yaƙi ba gaira ba dalili. Ba kuma wai don suna da abin yi ba ne. A'a, kawai su neman fitina kawai, wannan shi ne aikinsu. Ba su da aiki kawai illa ƙirƙiran fitina da yaƙi a wurare, a ƙasashe. Su je su haɗa wannan ƙasa da wannan ƙasa, su zaga wannan, su kai gulman wannan, su yi annamimancin wannan ba gaira ba dalili. Kawai saboda wani tsabar mummunan manufa nasu akan abubuwan da suke yi. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana gamdakatar, ya ci gaba da kunyata waɗannan Artificial Intelligence ɗin da suke ya ci gaba da kunyata waɗannan mutanen masu faɗa da Artificial Intelligence. Wannan shi ne abin da nake so in gaya ma mutane cewa in dai sun yi faɗa da Artificial Intelligence to kakku tunanin za su bar ku lafiya. Su yaƙin nan da faɗa neman shi suke yi. Ba abin da ba za su iya faɗa da shi ba. Wanda ya faɗa da gunki ma abin da bai san kanshi ba, to kai iya kake tunani wanda ya san zai zubar da jininka, wanda zubar da jini na ɗaya daga cikin abin da ke burge su ke faranta musu rai. Kuna kallon yadda zubar da jini ya zama common, normal abu a wurinsu. Rushe gidajen mutane, jefa mutane cikin damuwa, ƙuntata ma mutane, duk ba wani abun ku zo ku gani ba ne a wurin Isra'ila da su da Amerika wannan. Kuma duka abu ɗaya yake damunsu. Saboda tsabar wannan dabbancin ne. Shi yasa za ga su suna rayuwa ne yadda ka san awaki, dabbobi, kuma aka suke tafiya. Kuma shi ne babban lissafinsu. Ba wani lissafi na tunani da ƙwaƙwalwa da hankali. Dabbobi, kana lissafin dabbobi kawai in ka samu waɗannan mutanen ka gama. Ba wai mutane ne masu hankali waɗanda za ka ji zafi idan sun maka wani abu ko sun maka wani abu ba daidai ba. Normal haka wannan abu ne, haka normal a wurinsu, ba wani abun ku zo ku gani ba. Shi ya sa idan sun maka dabbanci da akuyanci to ku sa lissafin kuna rayuwa ne da dabbobi waɗanda ba san inda aka dosa ba. Shi ya sa duk abin da suka gaya musu
ba abin mamaki ba ne idan sun yi maka ka gani. Dabbobi ne kawai awaki haka rayuwarsu yake, kuma rayuwar dabbobin nan shi suke so su zo su implementing a cikin al'umma saboda tsabar rashin aikin yi. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kunyata su, ya maida musu da sharrunsu da makircinsu, ya zaunar da mu lafiya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.